Rarin mazarutin nazarin tarihin tahin tunanin tafartawa ce ta gaya ma cewa ina da sentimental problem. Ayye lale, ayyaraye ayye lale maraba sangaya. A ce wannan motan nawa ne. Ai gaba ɗaya mutanen gari he sun banu. Dan ni wanka in cancare ne. Kai! To, Dawo nan. Ka dawo nan. to. Haka kawai ka zo ka sa kai kamar tinkiya kai da ka shiga gidanku ne. To, bawan Allah kai kuma daga ina kenan na ina ne kai din? Oke baka gane ni ba? A ta ina zan gane ka na zo zan shiga wajen tantallin makwallatan kullutun kuntulin tumbin kullun botan my heart. Ka rika min irin wannan da haka. A tabbas dama ta ce min kana da tabuwan hankali. To. Ta yanzu na tabbatar. Ita bebin ta ce ta gaya ma cewa ana da tabin hankali. To ya da ai Alhaji ya bada mahaukaci yarsa. To ita zuburutin mazarutin nazarin tarihin tahin tunanin